ya ɗan hamuradin raina yana kishi na ni Kuma dai. annabi ne zaɓin mu, shi ne zaɓin mu, ya ɗan hamuradin ranmu yana kishin mu ma. Ni dai shi ne, Mu ma shi ne, ni dai shi ne. mu ma shi ne. Assalamu alaika ɗa mai dubun isa, son da ke cikin zuciya muka zo mu fallasa. Mu yi kas da kai mu je kasa har mu durƙusa, don mu girmama wanda kamar sa babu an rasa. Zaɓin mu, mai kishin mu, jagoran mu, ai manzon Allah Ni ma ne. ai zaɓi na, mai kishi na, mai kishi na, ai manzan Allah ne. Ina yi kira yara kuma je Islamiya, Islamiya nan ne tushen yin tarbiya. Islamiya sai ka je za ka yi tarbiya, a can ake koya mana ƙaunar annabi. Shi ne silar Mene? samun yancin musulmi, sai hamdala Umma, gon Allah makaƙina. mun yi nasara don samun ka annabin farko. Muna bara, kai mana ko da yaushe mi karko. Lallai sai mun dage yanzu mu ƙara karatu, ko yaban annabi ai dolen sai da karatu. Makaranta kuma je bai ɗaya mai zai ilmantu, ko hadisin annabi da koya ma, ko alifin bawun ƙur'ani mai girma. Ƙauna ta shige mu annabi ɗaha a jinjina maka, ta yadda ka so mu ɗaha ilahu ne ɗaya zai saka maka. Ku tashi mu jinjina masa don shi ne tarin muka assasa, tafi kuma tattafa masa in hali yayi ma kuma rausaya. ya nabi karimi ɗahi, shi ne zaɓin mu mai kishin mu, ai manzan Allah ne. Kuma ka zaɓin ma mai kishin